Bakonmu na wannan filin ba boyayyen fuska ba ne. Yana ɗaya daga cikin jaruman da suka taka rawar gani a cikin shirin ɗan birni kwana 90 da dai makamantan shirye-shiryen da ake yayin su a yanzu. Ba kowa ba ne face Faisal Manir, wanda kuka fi sani da Golden Boy. Cikin farin ciki da murna nake gabatar muku da Faisal Manir. Ina maka farka da zuwa. Sunana Faisal Manir, wanda aka fi sani da Faisal Golden Boy. Ni ne bakon naku na Habib. Yau kai ne bakon Habib. Kuma a ƙa'idan wannan shiri mukan gayyato baki daga manyan baki daga wajaje shahararru kamar irin ku, mu tattauna da su, mu ba su madara Habib Yogurt su sha, su faɗa mana me ya suka ji akan Habib Yogurt. To kai tsaye ina fatan za mu iya farawa akan tambayoyi akan Habib. Ina shirye, amma ina so a bani dama na ƙara shirin saboda shirin na musamman ne. Ba da daɗewa ba, ina tabbatar muku da cewa idan aka tabbatar da an bani madara Habib, ita ce zai sa na ƙara jin daɗi ne magana yadda ya kamata. Ko gezo ba zan yi ba, ina so su ma 'yan kallo a tabbatar da an ba su madara Habib sun sha domin daɗinta. Wow. Hai, har na kasa bude idona. Yanzu na ji ni a shirye. Madara Habib. Tabbas na riga na shirya. Yanzu zan feso muku maganganu dalla har sai kun gudu. Ka nemi madara Habib domin more rayuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna so mu ji takaitaccen tarihin ka. To, ni dai sunana Faisal Manir, kamar da kowa ya sani. An haife ni a Zaria, na yi karatu na a Zaria, na yi komai a Zaria, yanzu haka ina kasuwanci a garin Zaria. Shine takaitaccen labari na. Ta ya kasance kanka a cikin duniyar fina-finai? Gaskiya abun ba a cewa komai. Na fara fim, wani fim hakika. Fim din Iyan Tama Multimedia, wanda ina jin har yanzu fim din bai riga ya fita ba. Daga nan kuma na yi hubbi da sauransu dai ga sunan. Wani irin kalubale ka fuskanta a lokacin da ka shigo cikin fim? Wannan magana na amsa ta ban ma san iyaka ba. Gaskiya na samu kalubale sosai da na lokacin da na fara furta cewa ina so na fara harkar fim. Ka san wasu da yawa ganin da ake mana a waje sai ka ga ba haka bane, amma da zarar ka shigo sana'a ka fara sai ka ga abin da ma ake faɗa a shi ba haka bane. Fim sana'a ce mai kyau, sana'a ce kuma nagartacciya, wanda ni kaina 'ya'yana zan so su yi ta, saboda ni na tabbatar da sana'a ce mai kyau. Wani sauyi fim ya kawo a rayuwarka? Gaskiya fim ya kawo min sauyi da yawa. Na iya zama da mutane, ba wani abu bane za ka yi min wanda zai sa na ji haushi. Gaskiya ni mutum ne, simple mutum, wanda ni dai na ji daɗin harkar fim gaskiya. Me burinka a rayuwa? To gaskiya babban burina shine ina so in ga na taimakawa waɗanda ba su da ƙarfi. Sannan ina so in ga ina taimakawa marayu, makafi, waɗanda dai ba su da ƙarfi. Kuma babban burina a rayuwata shine ina so in ga na gina masallaci. In wacce zaka aura ta ce ba ta son fim, zaka iya haƙura da fim ka aure ta? To fa. To ai akan sana'ata ta gani, kuma
kuma ina sa ran tunda ta gani akan sana'ata ban jin gaskiya za ta ce in daina yi ba, saboda ni na ɗauki fim sana'a. Ok, za ka bude girlfriend ɗinka akan fim. Budurwarka ko kuma babban abokinka dukansu suna buƙatar taimako, kuma an baka taimako, an baka damar taimako, kai kaɗai ne za ka iya taimaka musu a duniya, kuma ɗaya daga cikinsu aka baka damar ka taimaka mawa, ba za ka taimaka mawa. Gaskiya ni dai abokina zan taimaka mawa in dai maganar taimako ne sosai, saboda mata ba su da tabbas. Ba mamaki shi muna tare da shi tun muna yara, ita kuwa da girma na muka haɗu da ita. An taɓa yi don ka soyayya? Ba a magana. To, wani shawara za ka ba matashi irin kan wanda ke ba su cika neman wajen shiga fim? To gaskiya shawarar da zan ba matasa kamata wanda suke sha'awar shiga wasan Hausa shine su tabbatar da cewa sun shigo sana'ar da zuciya ɗaya, kuma su tabbatar da cewa sana'ar suka zo yi, su tabbatar da cewa kuma iyayensu sun yarda su yi sana'ar kafin su shigo ta. Shine kawai abin da zan gaya musu. Wani kafar sadarwa ka fi amfani da shi kuma ka fi so? To, gaskiya ina jin daɗin Instagram, sannan ina jin daɗin WhatsApp. Akwai nawa duniya game ya kamata ka duba, amma kana nufin duka goma baka damu da su ba? Gaskiya ba kamar wainan guda biyun ba. Zan baka madarar Habib Yogurt ka sha, sannan ka gaya ma masu kallo ya kaji. Yana da kyau ku rada amfani da madarar Habib Yogurt saboda tana da daɗi. Yana da kyau duk inda za ku rada ajiyewa extra a cikin kayanku kuna tafiya da ita. Babu yogurt sama da Habib Yogurt. Habib Yogurt an yi ta ne domin ni, domin ka, domin ki, domin kowa da kowa ku zo ku sha Habib Yogurt. Habib Yogurt namu ne. A nan muka kawo ƙarshen firanmu da Faisal Manir, wato wanda kuka fi sani da Golden Boy. A madadina ni Alhassan Abubakar Sadiq da Arewa Entertainment and Media Concept da ma'aikatan bayan fage muke cewa mu haɗu a shiri na gaba mai taken Bakon Habib.